ce in ba ku labari kan waƙata, na sha wuya na shiga kunci har na yi kuka, sai na yi leburanci nake yin waƙata, in je studio waƙan rera ta, in je rarraba ma masoya waƙata, baya wuce mutum uku ke jin waƙata, na so a ce mutane da yawa suka karɓa, sai in ta jin waƙar ko za ni ji aibunta, hakan ya sani na ƙara zakewa gun nema, na mai da hankali a gini na yi iyawa, domin sana'a ta gini ta zamo jarina, don na yi rashi na iyaye ba na zauna ba, ko da ransu ba sa so in ki sana'a ba, na yi alkawar zan waka har ƙarshen raina, ina buƙatar sako na ya ishe ko ina, ina yi waƙar sai in kai ta gidan rediyo, ina haɗa su da Allah don su sanyawa, waɗansu su sanyawa wasu su yi ajewa, ko ina tafiya sai in ji ana ta kirana, iyaka wada waƙar ka yau an sanya, a gidan rediyo waƙar ta yi faɗakarwa, sai in yi godiya sako na zai kaiwa, domin ka waƙoƙin da na yau na nasiha ne, ko da na soyayya ne sai na yi jan kunne, hakan ya sa jama'a sai suka fara sanina, su ce iyaka wadda za ka yi waƙa guna, waɗansu gaske suke wasu tsokana ne guna, wasu sun sa na yi masu waƙar sun kibiyana, hakan bai sa kuma na ce na bar waƙa ba, na je neman aure an ce ba a bani, domin sana'ata ta gini sai kuma waƙa, ya za su ba mai waƙa don sun yo hauka, na gode Allah waƙa ai ba sata ba, na ƙara jin ƙarfi an cewa ka sana'ata, mutum 1000 nawa aka amfana da waƙarsa, na ce zan ƙara rike sana'ata na inganta, in Allah ya nufa sai waƙa ta yi min mata, wasu sun ce in ne waƙar ba su da raini, wani ya min gorin dukiya kan waƙa ne, na bi uwa na bi uba ko ɗaya ban saba ba, wannan shine labari akan waƙa ta, fatan alkhairi masoyana, Allah ya bar mu.